zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Buƙararrun mata, kashi na 17. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma kafin nan masu sauraro, idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tashi Jawahir ta ce, cika ta mu tafi, Allah ya kiyaye gaba. Ƙara rungume shi ta ce, wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Da sauri Jawahir ta kalle ta ce, ke me kike nufi? Da wa kenan zaki kwana? Ta faɗa, wutar kishi na ruruwa a cikin zuciyarta da idanunta da tuni suka soma burkicewa. Zaunar da ita yayi yana rarrashin ta yace, ki yi alwala, ki yi addu'a, kin ji, ba abin da zai same ki idan ba ikon Allah ba. Kukan shagwaba ta saka mai, habawa Jawahir ba shiri ta bar ɗakin domin ba za ta iya kallon wannan baƙin cikin ba. Lallaɓa Najila ya shiga yi har ta yi bacci, gyara mata kwanciya ji yayi ta riƙo rigarsa. Hannunta ya bi da kallo, ta riƙe shi gam da alama har yanzu tsoro take ji. Ga announce baby face ɗinta ta yi ja da alama ta ci kuka, ɗan murmushi ya tsinci kansa da yi, a hankali ya cire hannunta daga jikinsa. Da kallo ya bi kan ƙirjinta da sauri ya kau da kai gudun samun matsala, domin ji yake tamkar ya aikata abin da zuciyarsa ke kisma masa. Duk da haka sai da ya kai mata kis kan ƙirjinta da yake bata ƙarasa ɓalle boturar rigar ba. Ya ƙara gyara mata kwanciya tare da kashe mata fitila, addu'a ya yi mata, ya duba ko ina normal sannan ya rufo ƙofar. Sai lokacin ya tuna da Jawahir, ɗan murmushi ya bai san wani irin kishi ne da ita ba. Hawa sama ya buɗe ɗakinsa. Samun ta yi ta zuba tagumi, jin sautin buɗe ƙofarsa da sauri ta juyo ta kalle sa ta ce, har ka dawo? Ƙura mata ido ya ce, Tashi ta ce, ai na zata kwana za ka yi a can, ni wallahi ban ma yarda akwai abin da ta gani ba. Na ga take-taken yarinyar nan, kai kuma ka dinga biye mata. Zama yana miƙa mata hannunsa, kin bashi hannunta ta yi, sai ma fita da ta yi ta rufo mai ƙofa. Girgiza kai ya tashi ya shiga toilet, wanka ya fito domin shiga ɗakin Najila da ya ba ƙaramin riƙe kansa ya ba, da tuni lamari ya ɓaci. To bai kwanta ba sai kusan ƙarfe 1. Lokacin Jawahir ta yi bacci, ya je ɗakinta ya kwanta kusa da ita. Ta fara ture shi sai kuma ta haƙura ganin irin salon da ya fara binta, wanda ya gigita tunaninta. Tabbas Jawad jarumi ne ko a cikin maza. Kiran sallar asuba ya tada shi, da sauri ya shiga wanka, a gurguje ya fito. Boxers kawai ya saka da jallabiya maroon color, sai ƙanshin turare yake, iya ba spray ya fesa, ko tsayawa ya saka turare bai yi ba. Tashin Jawahir ya fare, amma ta ture hannunsa. Ƙara tashin ta ya ce, sweet tashi, wallahi ba na son kin tashi da wurin nan da kike, kin san muhimmancin sallar asuba kuwa? Tashi ta tana turo baki ta ce, please, wallahi jikina har ciwo yake, ko wanka ban yi ba. Cikin takaici ya kalle ta ce, daman cikin dare da na tashi na je na yi wanka baki ba? Wallahi bacci ya ɗauke ni. Ransa ne ya ƙara ɓaci ya ce, kin san kuwa illar kwana da najasa a jikin mutum? Kin san kuwa illar barin sperm a jikin mutum? Illar barin sa ya bushe a jikin mace, kamshi marar daɗi da warin farji yake sawa. Busasshen sperm yana iya cakuɗewa da gumi ko jinin al'ada ko ruwan farji ya haifar da wari marar daɗi. Wannan wari yana iya zama abin kunya da damuwa, musamman ga mace mai tsafta. Cututtukan farji. Busasshen sperm yana iya zama gurbin da bacteria ko fungi ke hayayyafa, wanda ka iya haddasa cututtuka da dama, musamman a gaban mace. Ƙaiƙayi da zubar ruwa fari mai wari, farin ruwa mai santsi ko cakuɗe da rawaya. Yawan barin mani a jiki ba tare da wankewa ba na iya kawo fitar farin ruwa mai launin wari da nau'i iri-iri. Rikicewar sinadarin farji. Mani na da alkaline, farji kuma acidic. Idan aka bar mani ya bushe, yana rushe daidaiton sinadarin farji, wanda ke haddasa kumburi da rashin jin daɗi. Yiwuwa mace ta kamu da cututtuka masu watsuwa ta hanyar jima'i. Idan ba a tsabtace farji ba bayan jima'i da bushewar mani, zai fi sauƙin yaɗuwar ƙwayoyin cuta idan an kamu da su. Najasa ta manne a jiki. Busasshen mani a jikin mace har ta zauna da shi yana haɗa karɓar ibada, sallah, karatun Ƙur'ani, shiga masallaci da sauransu. Allah subhanahu wata'ala yana son masu tsafta, inda yake cewa, lalle Allah yana son masu tsafta, masu tuba, kuma yana son masu tsarkake kansu. Suratul Baqara aya ta 222. Haramcin kasancewa cikin janaba.
mace cikin janaba ba ta da izinin yin wasu ibadoji sai ta wanke kanta. A duk lokacin da aka yi jima'i ko an samu inzali ko ba a samu ba, mace ta wanke jikinta ko da akalla ta share maniyin kafin daga baya ta yi wankan janaba. A guji barin maniyi ya bushe a ciki ko a waje domin kare lafiya da ibada. Jawahir ya mutsa fuska ta ce, naji insha Allahu zan gyara, ka tafi, lokaci na kurewa. Girgiza kai ya fita ba tare da cewa komai ba. Nokin kofar Najila ya fara, tashi ta buɗe, hannunta rike da carbi. Cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce, yaya barka da asuba, barka da harkin tashi. Bata ce komai ba, ta gyada mai kai. Good, Allah ya miki albarka. Amin, ta ce tana juyawa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ganta har ta tashi. Kai tsaye masallaci ya wuce. Najila komawa ta zauna, ana tada sallah, tashi ta tada kabbarar sallah. Bayan ta daɗe tana addu'a, yau ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ganin abin da yake faruwa da ita bai faru da ita ba sai mugun mafarki. Tashi ta shiga wanka, ta fito ɗaure da tawul. Wasu riga da wando ta ɗauko grey color ɗin gidan Puma ta saka, rigar ta kai cinyarta, sai kuma wandon shi kuma bai ƙarasa rufe mata ƙorinta ba. Hijabi ta saka ta fito. Kai tsaye kicin ta nufa, ma'aikatan gidan har sun fara ƙoƙarin ɗora breakfast. Cikin girmamawa suka fara gaishe da ita. Amsawa ta cikin sakin fuska tare da tambayar su ya aikin. Cikin jin daɗi ba ta da girman kai suka ce fine. Ɗaukan madara ta fito, cin karo ta da Jawahir da wasu shegun kayan bacci. Ɗauke kai ta za ta wuce, ta ce Najila. Ganin a yadda ta kira sunanta ta juyo tun daga sama har ƙasa take kallanta, sai kuma ta ɗauke kai ta ce, me kike yi da madara haka, jiya kin sha yau ma kin sha, ko an ce miki kyauta yake ɗauko ta ne? Rasa wace amsa za ta bata, don haka ta shige za ta wuce. Janyo hijabinta ta shaƙe mata wuya ta ba shiri ta cire shi, tana tari ƙasa ta domin ciwonta na asma na shirin tashi. Jawad shigowa ya bakinsa ɗauke da sallama, cak ya tsaya da sauri ya ƙaraso yana kallon Jawahir. A rikice ce, ko baki san tana da asma ba, kin tsaya kina kallonta. Cikin kuka da sarƙewar numfashi Najila ta ce, yaya shaƙe min wuya ta don na ɗauki madara, wayyo Allah mutuwa zan yi. Ransa ne ya mugun ɓaci tun daga alama nan hijabin Najila a hannunta. Ɗagowa ya ɗauke ta da mari hagu da dama ya ce, Jawahir kin san ko me kika yi? Najila na da asama, madarar da ta ɗauka ke kika siya. Na lura. Bai ƙarasa ba ya ga Najila na shirin suma, da sauri ya ɗauke ta ya fita da ita. Dawowa ya ɗauki kiɗin mota ya fito, buɗe motar ya saka ta, sannan ya shiga mazaunin direba ya zauna. Jawahir kuwa kusan daskarewa ta yi a tsaye, har yanzu ta kasa amincewa da Jawad ne ya mare ta, har sau biyu tana riƙe da kuncinta. Jira take ta farka daga mafarkin da take, so take ta ji ta farka amma abu ya ci tira. Zama tana cizon lips ɗinta, sai yanzu ta ƙara tabbatarwa da ba mafarki take ba. A zahiri haka ta faru. Kuka ta fashe da shi, kasa ko motsi gashi tana da appointment da wannan alhajin. Tunowa da wannan maganar, da sauri ta tashi ta hau sama tana ci gaba da kukanta. Wayarta ta ɗauka, nambar Iman ta buga har ta kase bata ɗauka ba. Bata gaji ba, haka ta dinga kira, sai a na hudu ta ɗauka. Ƙara fashewa da kuka ta ce, Iman na shiga uku, Jawad yau da hannunsa ya mare ni. Iman ko dai kin haƙo wannan abun ne, wallahi haka zai yi min wulaƙanci, kuma duk akan wannan shegiyar yarinyar. Dariyarta ta danne a cikin zuciyarta ce, wa ya ce miki bar na gaba ce, faɗa da aljambari ba, aikin daina miƙa ƙafafuwanki in har ina numfashi. Amma a fili sai ta ce, haba Jawahir, shikenan dan mun yi faɗa sai in tafi makabarta ina haƙe-haƙe, ni wallahi ma na manta da abin da muka yi, in ban da yanzu da kika tuna min. Man dole na yi wannan tunani, yau fa wa'azi ya zauna yana yin, jiya kuma shiru yana tunani, anya kuwa Jawad bai fara fahimtar wani abu ba, ko kuma an fahimtar da shi. Na tambaye shi ya ce min ba komai. Ni wallahi ban aminta da zaman Najila a cikin gidan nan ba. Yarinyar nan abin da take yana bani mamaki. Jiya farin gume shi a jikinsa ta yi bacci. Man dan girman Allah, idan kin san zafin zuciya ya saka ki kin je kin rusa min aiki na, ki faɗa min. Wallahi malam ya tabbatarwa da inna, in dai ba tono aikin nan akai ba shi ba warwarewa. Aikin san shi yake da yau da gobe. Kar ki manta matsayin Jawad. Zai zauna a haka ne, mutumin da yake rike da babbar kujera ta alƙalan alƙalai, shi kike tunanin zaki shimfida kafa kina iskanci son ranki ba tare da ya gano ki ba? Iman, ba za ki gane ba. Jawad ya soya min, ko da ma can ban samu kan Jawad kamar yadda na so ba.
mari na fa yi akan Najila, ta faɗa tana share hawayenta. Iman ta ce, Allah ya kyauta, sai ki faɗa wa inna ko ummi. Cikin takaici ta ce, ummi fa kika ce, to Jawahir idan ba su ba wa zai miki maganin matsalarki. Dole ummi ta sani saboda kina yar gaban goshinta, sannan za ta samu abin da take so. Jawahir ta ce, anya kuwa wannan shawarar da kika bani mai bullewa ce? Kin ga Jawahir, tunda tantama kike sai an jima, idan kika yanke shawara kya ban labari. Da sauri Jawahir ta ce, man kin canza min, da ba haka kike min ba. Me ya faru, ko dai faɗan da muka yi da ke ne baki huce ba? Kin ga ni wallahi na manta, sai an jima, ina tare da bebi ne. Oh, to shi kenan, idan kin gama kya kira ni. Ta faɗa tana kashe wayarta. Ko zai za ta nema, to amma zai ta yi mata me? Ita da har yau take so ta koma gidan mijinta na farko, amma abin ya gagara. Zuba tagumi ta rasa hanyar bullewa. Jawad yana kai ta asibiti suka amshe ta saboda larurarta da ta tashi tana buƙatar taimako sosai. Zama yana zuba tagumi, ganin likita ya fito, da sauri ya tashi, cire face mask ɗin ta tare da cire safa ta ce, yallaɓai karka damu, mun shawo kanta, sai dai dan Allah a guji abin da zai ƙara saka ciwon ta ya tashi. Insha Allahu, ya faɗa yana buɗe ɗakin da suka kai ta. Tana kwance sun saka mata oxygen, kirjinta sun saka mata wani abu tamkar wayoyi irin na kebul ɗin caza. Tausayinta ne ya kama shi, jan kujera ya zauna a kusa da ita yana riƙe da hannunta. Ya ɗauke kalbar da ta zubo mata fuska, lokaci ɗaya ta yi fayau, alamun tana jin jiki tamkar wadda ta daɗe ba ta da lafiya. Wayarsa ce ta yi ringin, da sauri ya ciro ta, nambar Abba ya gani, jikinsa ne ya yi sanyi, bai san da wani baki zai sanar mai ya ce Jawahir ce ta shaƙe Najila ba. Ɗauka ya jikinsa a sanye, gaisawa suka yi cikin farin ciki da mutunta juna. Abba ya ce, ya iyalan naka, da fatan kowa yana lafiya. Tsintar kansa da jin nauyi da kunya saboda ƙarya zai ya ce, alhamdulillah kowa yana lafiya. Abba ya ce, to Allah ya taya riko, amin ya Allah. Sallama suka yi sannan ya kashe wayar yana ci gaba da kurawa Najila ido. A hankali ta so mu buɗe ido, ta sauke shi a kan fuskar Jawad. Kasa kallonsa ta yi don haka ta ɗauke kanta, ta rasa dalili ba ta iya kallonsa, idanuwansa wani irin kaifi suke mata. Hannunta ya ƙara riƙewa gam ya ce, ya jikin naki. Ba tare da ta juyo ba ta ce, alhamdulillah na samu sauƙi, masha Allah, me kike bukata yanzu? Ɗaya hannunta ta saka tana ƙoƙarin cire oxygen ɗin da aka saka mata. Da sauri ya ce, ya za ki cire ta? Kuka ta sa mara sauti ta ce, ba na son ta, na fi so na shaƙi iska. Haɗe rai ya ce, Najila, ba za ki bari ba ko sai ranki ya ɓaci. Su ba su san da iskar ba suka saka miki oxygen, ko kin fi su sanin abin da ya dace da ke ne. Saki ta yi tana kuka har da buga ƙafa. Gaskiya yaro ne, ya faɗa a cikin zuciyarsa. A haka zai yi abu da ita, to idan Ubangiji ya ba su rabo ta yi yaya da shi kenan. Yana da yaƙinin ba abin da za ta iya yi, to ita kanta ba a gama renanta ba. Balle ta yi renon wani. Tashi yayi zai fita, sautin kukanta ta ƙara ta ce, dan Allah karka tafi ka bar ni. Juyowa ya mata wani kallo da sauri ta saita kanta, tana kau da kanta, ta rasa dalilin duk lokacin da yaya ya yi wa mutum wani kallo, to wallahi take mutum zai nutsu. Juyawa ya fita, ofis ɗin likita ya yi nokin. Ba shi izinin shigowa ta yi, shiga ya zauna yana cewa, ta tashi ne, wai ba ta son oxygen. To yalla bai dama kira na kai, ba sai ka sha wahalar zuwa da kanka ba. Tunda ta dawo normal sai a cire mata, mu je na gani. Tashi yana cewa ba komai wallahi mu je din. Fita ta bi shi a baya, bude ɗakin yayi har yanzu tana kwance. Karasowa gadonta tana tambayar ya jikin nata. Me yake damun ki yanzu? Najila ta ce, ba abin da nake ji yanzu, dan Allah ki cire min wannan oxygen din nan ya takura mu. Oke ba damuwa, ta faɗa tare da cire mata duk abin da suka saka mata, tare da ƙara gwada ta. Magani ta rubuta mata ta miƙa mai ta ce, tunda ta samu sauƙi zan sallame ku. Oke ba damuwa cewar Jawad. Sallama ta basu, kasa fita da Najila yayi a wannan yanayin da take ciki. Wani kishi ne ya dannan mai zuciya, ashe dama a haka ya ɗauko ta san bai lura ba. Yaya ba yanzu za mu tafi ba ne? Wannan maganar da ta yi ita ta dawo da shi cikin nutsuwarsa ya ce, Najila yanzu za mu tafi, amma bara na fita na dawo. Turo baki ta ce, in za ka daɗe to mu fita tare mana, ba na son zaman asibitin nan. Wani kallo ya yi mata da sauri ta kawar da kai, fita ya jawo mata ƙofa. Tagumi tana tunanin wani irin zama za su yi, ba ta san rashin imanin Jawahir ya kai haka ba. Sai yau da ta shaƙe ta. Da a ce su Hajiya sun mara mata baya da duk haka ba ta faru ba.
yayan mugu matarsa muguwa. Kiba kanta tana kuka bata san ya shigo ba, sai ji ta ya dafa ta da sauri ta juyo. Zuba mata ido yana kallanta cikin tuhuma ya ce, Najila, kukan me kike? Akwai wani abin da yake miki ciwo ne? Kai ta girgiza ta ce, gida, oke, in ga wannan saka mai tafi. Noke ka faɗa ta ce, gidanmu fa na Yola. Haɗe rai ya miƙa mata, amsa tana kuka ta saka, riƙe hannunta suka fito. Buɗe mata mota ta shiga, ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ki yayi wa motar ya fara tafiya ya ce, me zaki ci? Banza ta yi mai tana kau da kanta. Girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, ya ci gaba da tafiyarsa har suka isa gida. Sai yanzu yake tunowa akwai maganar zuwa gurin 'yan sanda. Shaf ya manta za su ɗauke shi ƙaramin mutum, amma insha Allah kafin ya tafi ofis zai fara biyawa can. Fakin yayi, bai ce mata komai ba, ya rufe motar yayi gaba. Najila sai yanzu ta ankara, da sauri ta soma jijjiga murfin motar tana bubbugawa. Kuka ta fara yi, mai bawa shukoki ruwa da gudu ya isa gaban sa yana, Alhaji, kamar da mutum a cikin motar nan. Remote ya danna yana cewa oke, da sauri Najila ta fito, iya tashin hankali ta shiga. Daman ta san shirin nan da yi mata ba abu ne na alkhairi ba. Da gudu ta bi bayansa har suka shiga cikin falon, bata daina kuka ba. Shiru alamar ba kowa a cikin falon. Shiga ɗakin ta da gudu, bai tsaya bi ta kanta ba, ya hau sama kai tsaye toilet ya shiga, yayi wanka sannan ya fito. A gurguje ya shirya cikin dark blue suit, ɗaukan briefcase ɗinsa ya fito. Daman ya san ba lallai ya samu Jawahir a cikin gidan ba. Duk da ya san bata aikata daidai ba, amma sai ya tsinci kansa a cikin nadama. Sakkowa ya gidan ya ƙara shiru saboda 'yan aiki suna ɓangaren su. Suna gama aikinsu za su bar faɗin nata su koma nasu. Kiran Najila ya shiga, shiru ya ji. Ɗakin Najila ya leƙa, tana kwance bacci ya ɗauke ta. Shiga ya ɗan buga filan da take kai. Sare ta san shi ne, don haka ta yi kamar bacci take, ta saka hannunta ta buge mai hannu. Ta juya ta koma ɓarinta na hagu, tana fesin bango. A hankali ya ƙara cewa, Najila. Banza ta yi mai, ganin bata kula shi ba, ya fita ya jawo mata kofa. Yana fita ta doka uban tsalle. Ta tashi tana cewa, wallahi tunda har karfe na a mota za ka sani. Komawa ta zauna tana buga game a wayarta. Gajiya da zaman ɗakin, ta fito, rufe ƙofar falon ta jawo, tana zagaye bayan gidan sosai, take mamakin girba irin na gidan. Jinjina kai ta dinga yi, tana ayyana irin kuɗin da Jawad yake da shi. Ci gaba ta da tafiya. Wani guri ta gani zagaye da dabino, da alama gaidin ne. Shiga ciki ta yi, flowers ne kala-kala masu kyau, ga bishiyu. Zaro ido ta yi, ganin ɗawisu su 4 suna yawo a cikin gurin. Da sauri ta bi bayansu, tafiya suka fara, suna ƙoƙarin guje mata. Dariya ta dinga yi, da ta gaji da zagayen ta zauna akan wata farar kujera, inda a gurin kujeru ne da tebul a tsakiyarsu. Ajiyar zuciya ta sauke, tana ci gaba da lamshe idanta. Sosai take jin kukan tsuntsaye kala-kala. Buɗe idanta tana kallon sararin samaniya. Tashi domin ta so gajiya da zaman da take yi a gurin. Shiga falon ta wuce kicin, indomi ta dafa ta ci, ta sha ruwa, sannan ta koma bedroom ɗinta. Kwanciya tana sauke ajiyar zuciya. Mu haɗa shiri na gaba masu sauraro.